shi ya samu ka ce muku France ba ta son Niger, France ba ta son 'yan Niger. Waɗannan abubuwa da an ka ishe su kaɗai babban zalunci ne wanda yake iya tarwatsar da wannan yanki baki ɗaya. Wannan toxic da kuka gani, idan dabba ta sha ruwa tana iya mutuwa, idan aka yi shibka tana iya lalacewa, idan kuma aka yi gina rijiya aka sha ruwa a wannan waje, wannan deshe yana iya halakar da mutum. Wannan fa ita ce France. Wannan ita ce France da 'yan siyasa suka yi ta gani kamar uwar gida ce a ƙasar mu ta Niger. Suke ganin wannan ƙasa kamar ƙasa ce wadda ya kamata mu yi tafiya da ita. Mu gode ma Allah 'yan Niger da samun wannan sojoji da suka zaka. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Chani da shi da makarabban shi, Prime Minister Shabdi Gouvernement Ali Muhammad Lamin Zan, da kuma addu'o'in da malumma suka yi ta yi ko da yaushe dare da rana a cikin ƙasar mu ta Niger, da kuma 'yan Niger da suka ba da goyon baya domin su ga wadda ta yi muna alaƙaƙai ita ce ƙasar France, an kore ta da ita da ƙawayenta daga cikin ƙasar Niger. Wannan labari yau ne ministan shari'a Aliyu Dauda ya bayyanar da wannan bayani gashi nan kamar yadda kuka gani. Su yi ta rubuce-rubuce dangane da sai da uranium da Niger ta yi, wai Niger bai kamata ta sai da uranium ba. Ka diba ha gani, kamar a ce kana da gonarka ne, ka yi girba hatsinka, ka buge su, sai wani ya zaka ce bai dace ba ka girbe wannan haci naka, bai dace ka sai da wannan haci naka, kana tamma yayi adalci? To wannan France kenan. Yan uwa, mu ci gaba da yi mu ƙasar mu gwagwarmaya ta goyon baya, mu ci gaba da yi ma wannan shugabanni fata na alkhairi, mu ci gaba da taya su da addu'a, mu guji haraka 'yan siyasa. Wannan fa duka almundahana da an kai ta yi tare da 'yan siyasa an kai ta yi. Yan uwa, ina muna fata alkhairi, ku watsa wannan bidiyo, yana da muhimmanci ya shiga ko ta ina lungu da sako. Allah ya kare mana ƙasar mu, ya kare mana shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Chani da shi da makarabban shi 'yan gwagwarmaya. Mu ci gaba da gwagwarmaya, mu ci gaba da zakulowa gaskiya ko ina take, mu zan bayyana ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.